Sannu baba. Ya haƙuri ƙawata. Ashe haka maza suke maciya amana. Wallahi Musin ka bani mamaki. Ai duk laifin wancan muguwar yarinya ce wallahi. Wayyo Allah mama kuma na yi. Ga kuna nan ga baro ki take ɗauka ki ɗibi ruwa Rukayya ba za ki iya ba cikin gidan nan a ce ba ruwa. Rukayya dama ke ce za ki ɗibi ruwan baki faɗa min ba? Salma yanzu kamata yi ki tashi mu je club. Ciki ina. Ba ka yi kamata. A watan ki zaki daida. Yanzu dai ina abinci ne yake. Labarin wata sarƙaƙƙiyar soyayya ce a tsakanin wasu masoya guda biyu. So ba shi ne aure ba. Kacamewar soyayya ta sanya ruruwar wutar ƙiyayya a tsakanin mahaifiya da 'yarta. Dole rufe min baki ki wuce. Haba umma. So ba shi ne aure ba. Wujirgo, wannan ba manya ba ne. Sai dai manyan kwabo sun auri duniya. Duniya ta aure su. Yarinya ce karama ta tattago wa kanta da babu gambo ta hanyar fadawa tarkon soyayyar wani saurayi. Tabbas Salma. Baki yi ƙarya ba, ina son Salim, amma Salim ba ta ni yake ba, ta ke yake yi. So ba shi ne aure ba. Sabon shiri daga kamfanin Yammawa Film Production Nigeria Limited Katsina. Rubuta labari, Audo da mai labarai, shiryawa Abdul Yarima, ba da umarni, darakta ɗan baiwa, Salawal Sa'idu Shasha. So ba shi ne aure ba. Shirin da zai rika zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Yammawa TV daga ranar 25 ga watan biyu, shekara ta 2021 da karfe 8 na dare. So ba shi ne aure ba. Idan Allah idan hakan ta ƙara faruwa da ki gaggawa sanar da ni. Domin idan kika ƙara kuskuren fitowa da ƙwaro ki ibi ruwa da kanki to zan ce baki ma zuciya ta adalci ba. So ba shi ne aure ba.